Wayar Production. Yau ne aka ce wa tauraruwa. Kafin yau idan aka ce mini waka ita ne zanayi. Ƙarya zana ce in ta dariya in ce mata ya zanayi. Amma wani sa'in ina ji a raina wakan dai nake ra'ayi. Da sannu kuma sai na fara yau na zama tauraruwa. Ya Allah abun godiya. Sana'a ne na ɗauki waka in karɓi kuɗi gurin mutane. Basira ta nake sakawa in yi waka an yi min biya ne. Amma kuma haka wasu ke cewa roko nake yi ne. Wasu kuma sai saka karfafa min gashi yau na zama tauraruwa. Yau dole ne hamdala gun Allah abin godiya. Baiwa daga rabbi bani na sawa kai ba kuna ta son gwamata. Mai shiru ina jin ku ne, na san kuna ta magana ta. Ikon Allah ki sa jinjiri wata rana ya girma yayi mata. Abin da ya faru addu'a ta yi sanadi na tauraruwa. Ya Allah abun godiya. Ashe kowa akwai kaddararsa ba zai yi kaɗau na babanku ba. Kadarar wani ne hawa mota, wani koyin sata ba zai faɗi ba. Amma wani gaskiya in ya furta ma ba za a ɗauke ta ba. Kallon da suke na gaza a yau ne ce aka ce taura.